kai talaka bawan Allah da ke hitawa kana ta baba wato shi talaka muna baba tuku ka zagi wanga ka zagi wancan wallahi mai dalili gare ne yake na banka uwarka mai dalili kai da ko ekol ligiyar ba kai ba ka zo Niger sai mun ci uwarka mai dalili kai harbe da are da dalili sa wanda kake so duk da dama duk harkacin amana mai dalili gare ne yake ba a bani ko dala ba ubanka zo ne ba mu wace ka zagi wanga ka zagi wancan mai dalili anta kusu ummar kai da ko ekol ligiyar ba kai ba kenan kai ana baka kudi kana bata Niger ku yi makari ya lullubin tukulu masu Allah ya ɗebe ma albarka shi wallahi gare ne ke na zo da mu uwarka wannan abun ba yayi yau balantana kuma gobe mai dalili ka zo mu da mu uwarka shege dan asara mu ba mu son kudi kasan mu muke so kudi ba irin fituntunin da kuke ta jawo maka sama wallahi gare ne ke na zo da mu uwarka ina kwada maka hanyar da aka azaka musu ita ba mai billewa bace wallahi gare ne ke na zo da mu uwarka ni wanga video yanzu na gane shi kai da ko ekol ligiyar ba kai ba hazan jahannama khalidina fiha abada muna da bayanai kai bayan ɗaya za mu hiddu su cikin iyawar Allah astaghfirullah ina cin ubanka gobe kiyama kai da kanka kai amai ka lashi makarecin maza makarecin kai da ka tura kanka asiri kace ƙarya ne kake yi masu mayan garan bubu sun yi abun ya sha musu kai duk wanda ya ƙara kira mai dalili yana mishi maganar Niger Allah to na asirin uwa ta rana tsakiya kana tuku dalili da wa aka sa kuɗi cikin kwantin shi wallahi gare nake na zo da mamu uwarka shege amma ga mayan barayi wallahi mai dalili duk mai maka ina kwana uban shagon zamu wata kadiba fa ibe wanga na Burkina Faso da aka yi mai tayi me yace ibe na Burkina Faso tayin gatan kokari aka mai yace binci duk da cewa da kai shi tare ce ka bugun goma ya ɗebe ma albarka shi wallahi gare ni shin kai talaka bawan Allah da ke hitawa kana ta babatu ka zagi wanga ka zagi wancan ana asama zakammat ya barani ka ya gulbil kahaba Bosongo ne fadi nota zakammat salamu alaikum tunda muna zanyi ka kika gani tare barayi ibn naka maka nasiha yanzu dan Allah da annabi ka so ubanka he da rarara dan Allah da annabi cani ubanka ne muna da bayanai kai bayan ɗaya za mu hiddu su kai hankali in ba ubanka bane uban uwarka ne in ba uban uwarka bane wallahi cikin ɗan uwanku na rantsi da Allah da annabi yadda ake son cani ba a son kaka kace ka bincika kai in kuma kai gardama da Allah ka tura mu lambar ubanka a DM kaji ko ka tura mu lambar ubanka a DM tunda naga kai sai an fara cin ubanka tukuna shin kai talaka bawan Allah da ke hitawa kana ta baba barani ka ya gulbil kahaba hitawa kana ta baba ka zagi wanga ka zagi wancan kai dala nawa aka baka kenan kai godi ake baka ko su waɗanda suke nan suna cin more su daga su sai matan su sai diyan su ubanka ci goshi shege ko ba ba mu ko da muna son kasan mu sun ma san da kai wallahi ubanka inda ma kato tusa ne dai mai da mutane sun huta duk ranar da sallala ce aka kama ka ta za su nan sai yan bado ne fadi nota wallahi mai dalili bage mai cikub ma an da tsoron Allah to haka abin yake ko ba sai mun ce ubanka ya ci goshi kuma da bai su kamar caji mun zo guda mu wata muna da bayanai dinka nema aiki dan ubanka yanzu har kai kasance ke kaza in biki sani wallahi gare nake na zo da ba mu ubanka ni wanga video yanzu na gane shi ubanka ya ci goshi wajen tono kin tono wukan yankan kai mai dalili ka zumbuda mu uwarka in baba da rai ne aka so a dalme magindisha ko ku da mai kuma da bai su kamar caji mun zumbuda mu wata she baban zaba kuda walki zakammat hazan jahannama khalidina fiha abada Alo. Kai wanga mai alo ka so ka cika mutane da gwamnati ke ni mai rusa za ta cika ga. Sai mu ciya gwada uban mai dalili a cikin Niger ga inda uban shi yake ga mota an bada kyauta. Abin da zan kai kiro mutane alo ka so ka cika mutane da gwamnati ke ni mai rusa. Shege ne mai dalili kare yayi shi daraja. Wanga zalunci da cin amana za a cikin kasa. An kan baba buru ba diyan arna kai bata bacin cani ka zo kai magana cikin TikTok. Su fa ba iyawa za su yi ba. Allah sai dai mun cika ton kwakwa wallahi. A tare barayi. Zaka ci gindin uwarka ba mu daina ba wallahi. Lalle daidai ne a ci gaba da kama barayi maiya da kananan su. Haza mishi kwash haza jahannama khalidina fiha abada. Wallahi mai dalili kun shiga uku. Tarabon da ya girgiza nan tarabon ne ya girgiza. Gaskiya kun shiga uku. Gila cizo ne ya shan tarabon sai girgiza. Yanzu saboda Allah ya ce haka annabi ya ce ai haka. Kun iya da kai kana kaga uku kana wai girgiza waye girgiza. Allah ya so. Zakammat ya gulbil kahaba